ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa. Jama'a barkanmu da kasancewa a cikin wannan tasha ta mai albarka. A yau za mu muku bayani akan yanda 5G yake, kamar yanda ake ta surutai a kansa a wannan ƙasa ta mu. Yau za mu muku bayani a kansa. 5G gaskiya a gaskiyar lamari 5G yana da matuƙar amfani a cikin wannan yanayi da muke ciki, saboda yanayin tsaro da abubuwa wanda ya shafi tsaron duka. Yanda za ka kare kanka, duk wani abu da kake yana da alaƙa da shi. Sannan kamar a yanda muka sani a wannan ƙasa tamu, kafin ma a fara 5G an yi 1G, an yi 2G, an yi 3G, sannan aka yi 4G Lite, sannan kuma yanzu ana magana ne akan 5G. Yawancin ƙasashe da dama duk sun samu irin 5G ɗin nan suna amfani da shi. Mu dai a ƙasar nan tamu har yanzu abin da yake faruwa bai zo mana ba, amma muna fatan insha Allahu zuwa nan gaba zai zo mana. Amma a Afirka da muke ciki, Afirka tamu, akwai ƙasashen da 5G ya zo musu kamar irin South Africa, South Korea, Taiwan, United Kingdom, United States, Uruguay, Vietnam, Qatar. Duk 5G ya shiga ƙasashen. Sannan yawancin wayoyi yanzu da ake yi na zamanin nan suna zuwa da 5G a kansu, kamar irin su Samsung S10, irin su Huawei da suke yi, duk yawanci wasu suna zuwa da 5G. Sannan 5G yana da amfani matuƙar gaske wajen yin browsing da yanda ƙarfin network ɗinka da abubuwan duk da za ka yi, duk yana da matuƙar amfani. Saboda haka ne muka ce ya kamata mu yi wa mutane, mu taƙaita musu bayani akan 5G ɗin nan, sannan da irin bayanan da manyan ƙasanmu suka yi a kansa. Saboda an zo ana ta cece-kuce a kansa, wasu na yana da amfani ya kamata a yi su, wasu na ba mu kai lokacin ci gaban da za a yi mana 5G ba, wasu na ai duk abin harka ce ta samun kuɗi a ƙasar nan. To amma abin da yake faruwa shine, shi wannan 5G ɗin mutane da suke ta bai kamata ba, ko kuma ba mu kai ci gaban samunsa ba, duk ba wannan ba ne. Idan ana magana na ci gaba, ko a cikin rami kake, idan ci gaban nan ya zo kusa da kai, ya kamata ka karɓi ci gaban nan ka yi amfani da shi. Yanzu a lokacin da aka yi generating ɗin 1G a shekara ta 1980, an yi delivering ɗinsa ne analog voice kawai, iya analog voice yake amfani, shi 1G kenan. Sannan second generation aka zo aka yi 2G. 2G an yi shi ne a shekara ta 1990 aka yi 2G. An yi introducing ɗinsa digital voice shi ma kawai. Shi ne ke amfani da CDMA, code division multiple access. Shi 2G kenan. Saboda irin cigaban da aka yi, kun ga tsakanin shekara 1980 zuwa shekara ta 1990, kaga shekara ta 1980 aka yi 1G, aka zo shekara ta 1990 aka yi 2G. Daga nan abin bai tsaya iya nan ba, sai da aka yi har third generation ne ake yin sa, from 1 aka yi 2 aka yi 3, yanzu ana magana 5th generation. To da aka zo aka yi generation na farko aka yi 1G, aka yi generation na biyu aka yi 2G a shekara ta 1990, sai aka zo third G kuma shine 3G, third generation kenan. Aka yi shi a shekara ta 2000 aka yi 3G. Shi 3G yana browse ɗin mobile data, shi yana amfani da mobile data 3G. Kaga wancan 1G da 2G kawai ana magana da su ne akan harkar kiran waya na voicing na waye, duk akan sa ake. Amma da ci gaba ya ƙaru, sai aka zo aka yi 3G. Shi kuma 3G mostly amfaninsa wajen harkar mobile data ne, wajen amfani da data waya. Shi ne yake amfani da CDMA, shi 3G kenan. Ko da in ka duba wayarka ka shiga wajen data wannan ɗinka, inda za ka ɗora network service ɗinka, in ka duba za ka ga shi 3G za ga an rubuta mai CDMA. To wannan shi ne misali example ɗin shi 3G. Sannan ana haka tafiya tana tafiya aka zo aka yi 4G. Shi ne ake kiransa da 4G Lite, shi ne aka yi shi a 2010. Shi 4G kaga tsakanin 3G da 4G kaga shekara nawa ne? Shekara at least shekara 9 ko 10 za mu ce. Kaga abin da yawa. Aka zo aka yi 4G Lite,
shine era of mobile broadband. Shine duk wani era da yake cikin mobile data shine zaka sauka wa kanka a kansa. Aka zo aka yi 1G, aka yi 2G, aka yi 3G, aka yi 4G, sannan ana magana yanzu akan 5G. Kaga ci gaba yana tafiya. 5G an fara maganarsa ne kusan 2018 aka fara magana 5G. Kaga 2018-19 yanzu muna 20, amma kasashe da dama duk sun karɓe shi suna amfani da shi ma a halin da muke ciki. Amma mu kasan mu kun ga abin har yanzu bai zo ya yawaita a kasan, ba mu fara amfani da shi saboda ba a yi zo an mana introduction ɗinsa ba, an yi waye. To a wannan lokutan sai aka zo ana cece-kuce akan shi 5G ɗin. Shi kuma abin da mutane ba su sani ba, shi ci gaba idan ya zo ya kamata ya karɓe shi. Shi 5G shine yana amfani New Global Wireless Standard Act. Shi New Global Wireless ne 5G. Bayan an samu 1G, an samu 2G, an samu 3G, sannan aka zo aka samu 4G, sannan kuma yanzu 5G. To a lokacin da ci gaba ya zo ma ya kamata karɓe shi. Yanzu shi 5G a maganar da ake yi yana amfani ne 500% faster than 4G. Yana amfani sama da percentage 500 sama da 4G. Like kaga nisan ya wuce inda kake tunani. To abin da yake faruwa kenan yanzu, irin waɗannan abubuwan da ake ta yi ana ta wannan ɗinsu, kamata mu ringa ɗauko su muna bayani a kansu saboda yanayin da ake ciki, saboda mutane su ringa ƙaruwa da shi, suna ƙara samun basira a kansa. Yanzu abin da yake faruwa a ƙasar nan tamu, an zo ana maganar 5G dole ya kamata, amma shi shugaban da abin ya shafa shi ya zo ya yi magana a kai cewa ci gaban mu gaskiya bai kai nan ba, ko kuma ba ma magana ci gaba ba, yana magana cewa in lokaci ya zo za a zo a gabatar da shi, a zo a fara amfani da shi a ƙasar nan tamu. Muna fata nan da wani ɗan lokaci ƙalilan da za a fara amfani da abin nan, Allah ya sa muna raye, za mu ji daɗin sa, kuma mutane za su amfana da shi yanda ya kamata, saboda shi ci gaba ko ya yake idan ya zo ya samu, ya kamata mutane, sannan kuma a ringa wayarwa da mutane kai akan sa yanda za su samu su ringa fahimtar sa yanda ya kamata. Saboda wani idan zaka ce mai 5G din nan ya yake, bai ma san yanda abin yake ba. To shi 5G yana da matuƙar amfani sosai, ko ta hanyar security ne, saboda sun inganta shi, sun wannan ɗinsa. Sannan kuma bayan wannan yanayin browsing ɗin da za ka yi kamar 4G ne, yanzu wayoyi da dama 4G suke muke amfani da su. 4G za ka yi browsing ɗinka sosai, kana buɗe data, kana shiga abu, in downloading ne, in something else ne, direct dai zai ɗauko ma abin da kake so. In downloading ne, in browsing kake, direct zai rone, zai kai ka inda kake so. To ci gaban da ake samu lokacin za mu ringa zuwa muna yi wa mutane bayani akan sa yanda mutane za su dinga fuskantar sa yanda ya kamata, saboda bai kamata a dinga barin mutane a cikin duhu ba saboda halin da ake ciki.